wata rana muna hira da wani babban malami a Jazair yace yana daga cikin fitinar da al'umma suka jefa kansu na yawo da mata yace ya taba samun wata marar lafiya ya karanta mata alqur'ani yace a lokacin sai ya fahimci ta samu cuta guda biyu ne tana da ainu a jikinta kuma tana da hasad kuma akwai musul jin sai yace ta ina ta samu cutan kambun baka ashe mijin tunkan ya aure ta yana bayani akan ya aure mata da bai taba ganin me kenta ba ta ina ta samu cutar hasada ashe tsakanin waɗanda aka yi nema da matar da take gida duka suna da cutar hasada ta ina ta samu cutan aljani ashe tabarrujin da aka yi lokacin bikin aure tsakanin wannan bikin kan akai ta gidan miji ta nan ta samu masul dinil ashiq yace wannan mata ta samu wahala kusan sai da ta shekara kusan nawa ba zaman lafiya ba lafiya ba aure ba haihuwa ba aihuwa to dole mu sa ido akan waɗannan matsaloli